Hello kawu, ina kusa, zan makara. Bankin sun kusan rufewa ne, ba za a jima ba yanzu zan dawo. Na saka kuɗaɗen yanzu nake barin gurin. Yanzu na sa zan tafi kenan ma yanzu. Kwarai. Yaya, banki ba su kusan tashi, kuma yaushe rana ta ƙarshe kai sauri ka zo. Yau ce rana ta ƙarshe, kalle da gun ya cika. Na gode ba. Na ce ba, ga shi dan Allah a cike mu. Mama sunan naka ba. Barka ne. Yawa. Lambar asusun ka ba. To. Tabbas, kwarai. Mutane dan su samu ruwa na kaso 2/100 sai hawa dogon layi suke domin su shigar da kudaden su. Ka zo nan shan shayi ne? A'a, ni ma na zo sa kuɗi ne. Nawa kai zaka sa? 500. Dan karatun ɗanka ne? Ko na sa ɗana ba zai samu ba. Ɗayata za ta samu ko ban sa ba, domin aurenta ne. Nawa aka haɗa? Miliyan 15,000. Murnan me ake haka? Da wannan 500,000 ɗin naka, yanzu ajiyar mu ta kai rufi miliyan 15,000. Oh, to ne dan akwai kyautar da zan samu ne? Za mu baka rasiti. Rasiti? Yalla bai, ko za ka kira shugaba? So nawa zan gaya maka ba kwakwaron masada a nan? Gafarce ni. Yalla bai, Sirina ba su rawo ne. Daga Farbati Bram zuwa Vishakhapatnam a cikin kwana 40 daga rassa 23. Mun haɗa jimillar miliyan 15,000. An kafa kundi yalla bai. Da kyau. Bitu? Sinkin kuɗi miliyan 15,000? Tudunsa ba zai gaza haka ba ko? A hanyar tsakanin Rishikonda da Bimli akwai 'yan kwane-kwane haka da yawa. Kamar kunkumin budurwa. A daidai can muna da babban fili mai girman eka 10 bitu. In muka zauna a can, gaba ɗaya mai zak za ta kasance a ƙarƙashin ƙafafunmu. Da ina yaro ina yawan zama a can. Na samu labarin cewa a can Hyderabad akwai wani filin sak shi ma irin wancan. Ina so na zauna a can. Kafin yiwuwar hakan kuma dole sai mun samu lantarki. Gaskiya ne. Kan samun wannan lantarki kuma sai mun samu akalla 10,000. Ku gane. 10,000 sun isa? Mu za mu ɗauka sada sato su sai mu ɗau 5,000 kai kuma mu san kama maka 10,000? Wannan ƙanin naka yana da ƙuruciya ga kuma karsashi. Ƙanin ka shi zai yi kasada ya sato su. Waye zai tura shi ƙasar waje? Murtina safara. Jami'in safara na ɗaya a duk faɗin Indiya. Shi zai shirya muku fasfonan ku da takardun izini. Cikin sa'o'i 24 zai taimaka muku ku fice daga Indiya. Cikin sa'o'i 44 zai shigar muku da miliyan 5,000 a cikin asusun ketare. Wannan ya isa? 10,000 ya yi ba? Lala. Kana cewa mota abin da ke zuwa ran mutane karfe, tayu, birki da kan juyawa. Amma kuma mafi muhimmin abin shine fetur. Duk da cewa ido bai gan shi ba, idan ba shi ba inda mota za ta. To anan ni ne fetur. Lala. Duk aikin da ka kware a kai karka taɓa yin shi kyauta. Duk abin da baka san shi ba, karka taɓa afka masa. Mu ƙwararru ne wajen buɗe kwaɗi. Mu karɓi kuɗi kan mu yi. Kare mu daga zuwa magargama shine aikinsa. Yaushe kake so? Yau Juma'a. Zuwa Litinin da safe kuɗaɗe za su isa ga babban bankin ajiya. Gara a kawo su ranar Lahadi da daddare. Da matsala ne na kawo su a wannan daren? Wannan lokacin ya ishe ku? Samun kuɗi na ɗaukar lokaci amma ban da sato su. Me ya faru? Yau ranar Juma'a zuwa ranar Litinin da safe kuɗaɗe za su isa ga babban bankin ajiya. Yanzu abin da za ka yi mutum 8 za ka zaɓa. A cikinsu kada wani ya san wani. Kuma kada wani ya san cewa kai ne uban daba. Ina so a haɗo min matasa maza 8. Daga cikinsu kada kowa ya san kowa. Kuma kar kowa a cikinsu ya san cewa ni jan wuya ne. Lala zuwa gobe ko takarda da ta kuɗi ka ta rage a bankin nan. Yaya a gani na fa gurin zai ji tsaro. Ai mai iya dakatar da mu sai dai in ya zo daga wata duniyar ne.
Jirgin ƙasa ya bar madakata da gudun mil 60 a cikin sa'a guda. Mutum mai nauyin kilo 50 wani adadin gudu ne zai sa shi ya tadda wannan jirgi? Dariyar me kake? Ba komai ba. Barkwanci ake yi ne? To ai lissafin ne bai daidai ba. Bai daidai ba? To shikenan. Ina kuskuren. Aya wannan gudu jirgin ba zai tsaya ko ina ba sai a tasha. Kamar ajiye batun yara 'yan makaranta hatta Superman ma ba zai iya dafe shi ba. Kifewa zai yi. Baba ka daina kawo misalai irin waɗannan na kuskure. 'Ya'yan mutane za su mutu. Kai. To gaya min wani lissafin ne daidai. Mutum mai nauyin kilo 50 yana zaune. A cikin motarsa yana jiran fitilar bada hannu. Motarsa BMW ta miliyan 10. Cikin wani adadin lokaci jirgin zai wuce. Abu mai sauki. Kai musu irin wannan tambayar. Hakan zai haska musu gobe mai kyau. Tun kana yaro ana ma bakin jirgin ƙasa. Ba za ka bari mu hau mota ba ne? Akalla ma tunanin kai zama na wadata mana. Ba fa biya ake ba. Kai. Lalle zuwa gobe ku samu amsan wannan tambaya. A'a ba tasa ba. Tawa tambayar. In muka gudu ba za mu iya faɗawa ƙarƙashin jirgin Ki faɗi ma ki mutu, amma ki nemo amsar a gun babanki. Maza ku tashi, ku tafi gida, ku bece. Maza. Kada ki ga fuskar sa. Uwa da ɗa me yasa suke tikakatawa haka? Me yasa ka tambaye shi ka ji kunya zaka huce akan mu? Sai ki ta ciyar da shi kamar bajimi. Mama, a ƙara min dosa. Mama guda ɗaya baka ci guda 10 ka gina jikinka kamar ɗan dambe. Kalli da matsansa, kamar gudumar fasa dutse. Ai dan nuna hakan ne. Yake yawo da riga mara hannu don ya burge ƙawayena. To, masu ƙawaye manya. Kai, a gida ma ka dinga sa riga saboda gujewa mugun ido. Ba alamar ci gaba a rayuwa. Mutum ya kwanta a makare sai karfe 10 na safe zai tashi. Farkawa da wuri kuwa za ta sa ya ga fa'ida a cikin rayuwarsa. Zakara ma sammako yake ai. Hakan mai amfani da shi banda girtsarsa da ake. To wani sakon kake son isarwa? Baba, ni fa rayuwa ta masu karamin karfi irin taka bana so. Da bugu ɗaya nake so, rayuwa ta hausa a wuce gun. Ba zan an taya kasuwar zamani ko gidan kallo ba in je ina ciniki akan a rage mun farashi ba dai yiwu ba. In na je kallon fim kawai ya zama ni kaɗai ne a sahun. To sai ka zama dan daba ta yadda ba iya sahu ɗaya ne zai zama ba kowa ba. Gaba ɗaya gidan kallon fa yau zai zama. Ka lauka samun kuɗaɗe abu ne masu sauki? Samun kuɗaɗe ba wata tsiya ba ce. Waye wancan ɗan dashan? Turanjebi ne a fim ɗin ƙalubale. To maza rage sautin nan. Babban fim kenan. Samun kuɗi fa ba wasu 'yan samun canji ba ne malam. Zan samu rufi miliyan 5 a shekara 5. Ni fa bana da wannan hakurin. Me zai hana ka bani rufi 10,000 nan da sa'a biyu zan maida su dawo 100,000. A sa'o'i biyu. Albashi na fa na wata 4 kenan. Sai an yi kwana 120. A mintuna 120 za ka samu wai? Aiko zai iya. Shi din ai yana da basira. Rufi 10,000. Baka bani rufi 100 ba ni ma. Ke ki mana shiru. Magana yake masa akan ya nema. Ba wai ya batar ba kamar ke. Ku antoci, me kuke a cikin ruwan sama? Ba komai. Wannan sabuwar lemon muke gwada mu ga ko tana aiki. Yau wani zai rasa kuɗinsa. Wani yana gab da rasa. Kai Suri. Ya kai. Ya har yanzu baka taho ba. Ka je za mu haɗu a can. Kadalla, tsami. Da fata kuna cikin koshin lafiya. Ya kasance mai saurari babi na biyun labarin bai raba kuna. Hallau. Labari Da Allah ina da dan wani uzuri ne. Zaka iya rage min hanya? Dan Allah. Sai ya kici masa wani matsayi. To, nagode. Wannan matsafi sai ya sanar da shi batun dukiyar da ke cikin gulbi. Yariman da matsafin sun haɗa hanya domin neman wannan dukiya. Mai da hankali kuma ku saurara da kyau. Bai raba kuna. Akwai darasa. Oh, dukulan canke? Kai ma kana bugawa ashe. Ina zaka. Gidan rawan ecstasy. Jasu zaka. Ba kuɗin cashiya ba matsayin iya haɗa cashiya me ya rage min yallaɓai. To me zai kai ka? An shigo kakan wasanni. Ai karamar caca. Dama ba za ka nasa kula da wasanni haka? Da kake cewa yallaɓai? A iya daren nan kuɗin da aka haɗa a ecstasy? A gabashin Baizak sun kai na adadin kasafin jiha. 'Yan sanda ba su sani ba ne? Ai suna jin labari gun za su. Ko da an ce musu ana fashe a wani banki. Kai kullum cikin jin tashar rediyo Murci? Akwai tarin jawabai wanda ya Ra'ayina ne, abin da zan saurara ke Yau yallaɓai daidai cin za a je ne. Hagu ta biyu, gini na 3. Kai hankali da kuɗi, wani zai iya ma kwace. Ina da matukar wayo yallaɓai, ba wanda zai iya sace mu. Wayanka ba abin da zai iya ma. Ai ko zai yi yallaɓai. Ba ka gani hatta kwalayen sigari ma suna ɗauke da kashedi a rubuce a jikinsu. Mai nuni da cewa ka nisance ni dan ka taɓa ni za ka zama shekake. Ni ma kamar haka ne ai. Akalla mutum yakan ɗau sati kafin ya haɗa duka launukan. Amma shi a cikin minti 5 ya haɗa. Ya dai kama kara. Suri ne jirga da kawai ya sa ni ina ta tsayuwar jiransa a cikin ruwan sama. Me ake ciki? Gashi nan dai ana ta gwabzawa. Wayo, nawa can ka ci?
ni ne. Gaskiya dai ana da rinjaye a kanmu. Amma Doni yana cikin wasa ko a'a? Yana nan gudu 45 a kwallaye. Yanzu na ji batu. Darajar sa kufa. Yanzu dai ana 10-12. Ina ji. Kai mun bayani da kyau kai. Baba na fa na kalubalanta malam. Kaga, wannan abu ne mai sauki. Idan Doni ya kaɗe ta, muna da 100,000. Idan kuma ya rasa, mun rasa 12,000. 10,000 nake da. Zan cika ma biyu. Halo? Ka cire saboda 100,000 da kamfai sai ka sa a casa. Yawa. Yalla bai a ganin ka yawa zai yi nasara. In komai da nake fata zai zama gaskiya, zan yi fata ne na zama babban minista. Me yasa zan yi wa wasu fatan su yi nasara? Ku ji da matsalar ku. Kai, me ya samu wancan? Yana a haka, Doni ya kaɗe 4. Zafin kishi ya sa ya makale a haka. Kadewa da gani da baka. Kai! Doni ya kaɗe 6. Ni kuma 12 na aika. Kun ji na yi ihu ne? Kai, kana ji? Killace mu 100,000 ta malam. Kammala ya ci fa. Kai 'yan sanda. Sauri. Kai maza ku sa kai a boye 'yan sanda. Ankara. Ankara jama'a, ankara. Kammu. Sauri. Yatsu nawa ne anan? Yalla bai kayi majalisa ne ta yadda baka iya ganin yatsunka. Me da wasu kai labai? Ina fada lasisi da gudanar da wannan guri. Suna da kudaden su. Sun zo suna kwarga me matsalar ku? Na samu masaniya. Sun ba da cin hanci. Hakan ya harzuka ni. Marambatanci. Yalla bai ina tare da kai. Gini na uku hagu ta bi daga babban titi. Yalla bai gidan rawa na ecstasy kenan. Yalla bai muka dira wajen nan kudaden da zamu kama za su kai na kasafin jiha. Ku ɗebi wasu ma'aikatan ma. Yalla bai. Kun samu katin gayyatar casu. To. Sai ka karanta musu adireshin. To yalla bai. To. Kai dariya me kake? Me abin dariya? Zo nan. Kai, huce. Maza. Ban san na faɗa abin dariya ba ai sai da naga kai dariya na gane. Adireshin da ka faɗa yanzu nan? Hagu ta 2. Gini na 3. Sa'a guda kenan cip da na faɗa wa wani. Sanya kuɗin caca a gabashin Baizak. Ya kai adadin kuɗaɗen kasafin jiha baki ɗaya. Magana ta ce na ji ta dawo shine abin yaban dariya. Kana nufin wanda ya ba masaniya tantiri ne? Shakka babu. Ba zai iya kasancewa ɗan ƙasa na ƙwarai ba? Da haka ne da ya faɗa muku suna da lambarsa. Sakayayyar waya labai. To na yadda zai yi aikata wani laifin. To amma wani laifi kenan? Ina jin ka. Akwai jami'ai da yawa a nan. Amma fiye da rabinsu suna gabashin Baizak. Wani lokaci ne mutum zai fi samun damar yi wa bankin da ke kusa da ɗakin iko fashi. Me ya tabbacin ka na cewa su 'yan fashi ne? Ina gungun mutane za su je haka ana tsaka da ruwan sama. Aure? Ba kakar aure ba ce. Tafiya za su yi? Babu kaya. Hulunan sanyi da riguna masu rumfa. Kayan yanka domin yanka wayoyin katanga. Akwatin aiki domin buɗe kwaduna. Sai kuma mafi muhimmanci. Akwai tsoro a duka idanunsu. Ko ɗaya ba mai murmushi. Mutum dama haka yake. A duk lokacin da zai kyakkyawa ko mummunan abu. Me yasa zan yarda da maganar ka? Ba iya kai ba, kowa ma baya yarda da zahiriya. Kowa almara yake so. Hakan ce ta sa masu ikirarin malinta sun fi 'yan fasaha suna. Bravo. Maje.